on the mic. Kupada musu Bahraini, Bahraini, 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 kupada musu Bahraini, Bahraini. Junior Sambo on the mic ina kama bana san sake mic na wasa line ya fi na Jamaic na wuce a Benz na bar su a bike sun gan hoto na suna ta like a ko ina da fans in na fito sai su paka da cap su ta helin dina har da max suna ta cewa I am the best raps. Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu Asalin abin za a yi babu fashi bayani nake suke watan karar sashi na yi yayi kyau suna nuna min yashi Allah ka tsare ni da auren bashi fans suna nuna min so har da kishi so da kishi baya karewa na yi nisa sai ku yo tsayawa nike cinye beat bana ragewa plus a baki na baya karewa in na sake sai ku yo yabawa hanta da jini ba a rabewa ni da ku Allah ne ya hadawa mai bayarwa baya rasawa mai kyauta shi ke samawa mara godiyan Allah shi ke gazawa Bahraini, shi ke gazawa Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu in ka samu dama ka dama kafin lokaci ya kai ka ga nadama tuwon girma fa sai da nama na shigo da sallama dole ne in bi ku da lalama baby in na furta abin da ke raina ce da ni sai an jima na iya dabaru da hikima don haka sai ku biyo ni da ruwan zuma don ku ka bani inda na fake zaƙin so wane na rake inda masa mai zan da fanke babu haɗi mai mota da keke Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu Bahraini, Bahraini, kupada musu na shigo da sabuwa so shine garkuwa ya sa a yau shakuwa ba a san rabuwa mun zama yan uwa nike da gayu superstar sharaf to Umar M Sharifi sharaf to Dankon Waka sharaf to Lezion Raps.